To ga wata sabuwa muka ballo. To ga wata sabuwa muka ballo. Wata ba baji ciki ba bai ci ban bajin mutum da abu ne. Nan wurin kai daidai. Tunda kyauta ba abun dole ce ba. Idan aka bani sai in ji daɗi in an ka hana ni ma babu komi mu te gaba sai waɗan to su bayar tunda akwai masoya da dama. Duk ga sunan ma. Kun san ba makaɗi ba ke tambaɗaɗɗe wanda ya ja shi ke tambaɗaɗɗe. Maganar ka ta yi mana daidai. Yau da kaga mutum yana hayan abu ne. In kaga kamar akwai wanda ya shi ka bar shi ka kama yin wanda ya shi. In akwai hankali ba. Tunda ni ma malami ne da kakke ni ba ne barin a ɗaukan mazu. Ni ma ban yarda a ɗaukan kurege. To ka tsaya sana'a ka ma da tawwa in kuma ka ƙi in rikita ka. Kana yi mai kawar kwaɓa laka. Kuma ba da bugu ba zan rikita ka. Da baki na nake rikita ka ka rasa abin da ke maka daɗi. Idan ka gane mu sai ka ji haushi ni kuma ɗanya ba ni da haushi. Babu. Tunda na zo maka kuma na yi aure. Mun kuma haihuwa ɗiyan mu mun zana suna. Zagi ba ya yi ma mu komi Kaman kawa tsakaki da gero. Geron ka sai ya ji daɗi in ma kai ya za'a ya yi kabri. Balle ya samu jiga. In dai waka kake so da kaka. Magana kake so da Hausa. In dai ba rigima kake so da mu ba to duk fitinan mutum ba ya tsima. Wajen da ni ba. Allah ka ruwa makowa asiri amma ban da ɗan tura kura. Wannan da ke tambadadde shege mai kawa da garje. Sai waje ya haddana. Na kanan sama ga idanu da kwam.